MD kayi aure kaga ka wucewa rabu. Shawari akan abincin ta banda rogo, tunda dai agunta ka zamo kamar agogo. Dingini ya zage dole ne a fata bango, farin cikin amarya an gwanta ne ta hango. An gwanta ne ta hango. Rashidu mako ni na zo in maka waka, ka gode Allah shi ya baka walida matarka. Aure cika na sunna ne tambaye kakarka, shawara da zani baka kaunaci matarka. Ka kaunaci matarka. Idan ka samu nama ka taimaka ka bata, sole yayi nama ka ce yanka hanta. Idan ka samu lemu shi ma sai ka bata, shawarma da pizza su ma zo ka bata, bread har labota shi ma sai ka bata. In za ta kalli fim ce ma wansu sa algeta, lemu ka zo siya sha'iri ya baka fanta. In za ka alwala dole ne ta baka buta, in agunta ka zamo bango majinginarta. Idan na bude shafi ka zamo ubanta, ai akan gane ta bar iyaye da kakanninta. Malamin su daura ka zamo mijinta, ka zamo mijinta. Sai ka taimaka ka bata duk farin cikinta, haka za ka soke dukkan haƙƙinta. Lafiya da ci da shanta duk suna wuyanka, suna wuyanka. Walida amarya zani zo ta ɓangarenki, Abdurrashid MD kinga ya zamo mijinki. Karki ɗauki shawaran ƙawaye su zuba ki, sa ki ciki bin duk umarni na mijinki. Tunda kin sani gidanku dole ne ya ɗebi baki. Ki tsaftace jikinki, ki bi uwar mijinki, ki so uban mijinki, ƙannen mijinki har da ƴan uwan mijinki, abokanan mijinki. Sai ki kyale mai zuga ki bar da ta tsaki, ki bi sawun mijinki dan aljanna dole zaki. Faɗar ubangiji ne ko in ce ma'aiki, ki me da ƴan uwan shi duk su dawo ƴan uwanki. Ki ja su a jikinki kar ki ringa kyamatansu, maman shi ta yi ɗinki sai ta bashi ma ya baki. Karki yi mamaki cikan surakane ne, idan da tarbiya har kudin ta mata baki. Maman shi ai mamanki ne, maman shi ai mamanki ne, maman shi ai mamana ne, mamanmu ne. Duk mamanmu ne. Kishi maman shi ne, Sanko maman shi ne, Danjas maman shi ne, Gwanja maman shi ne. Duk mamanmu ne. Lawan ma maman shi ne, Ofera maman shi ne, Obe ma maman shi ne, Albes maman shi ne, Ami maman shi ne, Sarki maman shi ne, Wansi maman shi ne, MK maman shi ne, Banana maman shi ne, Obisa Bello shi ma maman shi ne, Muhammad Apply ma shi ma maman shi ne. Kowa maman shi ne. Kowa maman shi ne. Maman shi mamanmu ne, MB maman shi ne. Nagode guys. I love you all my people. You are together with the Mako Senior. Dan kallon kudi. Nagode. Eske zan yi waƙarin bikin ku baitika na doko, lokaci na sallah dole zani so ku ɗau agogo. MD kayi aure walida a yau ka je ka ɗauko, in biyar ka ce ta farko yanzu lokacin ku yayi. Sirri za ku so ku ɓoye don wata tana da zara, baitika a yau na rero kamshi za mu ɗau turare. Yau bikin ku ne amaraci da sha a yau ka bata, don gidanka za ka kai ka sutura a yau ka bata. Walida kika yi aure don gidanki zaki tare, kin shige sahun amare ka wuce wa ƴan bagware. Lokacin ibada yayi buta zaki ɗauki bashi, kai ruwa na wanka bashi duk kula a yau ki bashi, don halinki babu kyashi. Ran bikin ku na ga mata har abokanai da zanta, walida tana ta kamshi. Allah kai mu an yi suna zana so ku sam amina.